ai nake gaya ma malam da mun bana ta yi kyau wallahi. Gaskiya ne ta yi albarka. Ta yi albarka. Ni ina so na shiga ƙauye matsala ka gane? Ka san da aka tashi noma farkon damuna he na gudu. To yanzu in naje ca za a ce naje ne na ci amfani. Ka zo a yi girbi da lokacin ai yanzu dama misali maganar ka koma ƙauye ai bata taso ba. Bata taso ba wallahi. Kura da shan mugu garji da kwashe kuɗi ba zai yiwu. Ba zai yiwu ba gaskiya. Kaga zumbudi. Daga nan mace kaga ya bi ta? Assalamu alaikum ya sahi basa fiye salama sala samun salfin fulan fallan falankin fasalin ki fala idona. Ya rariyar amaran murmurar masarar marmarin mandawarin da ramin daren da rediyon da magaran ma za a faɗa wurin mu. Ai sai ma an samu alalle na shagali gudan lalubo luƙalu kan kalubalen alƙalamin alƙalin lakantar lakanin kulle akalla kullun kala tara. Ai ni a sauƙaƙe nake san na sassaki saiwar sansanin siyasar su maman asibancin sosa asuwakin sosan san kisa a kiɗe kice kina sona. Wallahi tallahi. Ina son ka mana. Alhamdulillah. To saboda haka ba kakki samu matsala. Kaga ana kira na. Ki to. Kaga wai. Hello? Ka gani nan yanzu nan na baro China. Na biyo ta Najeriya ne sai wani bil'adama ya tsaida ni. Ka ban minti bitar yanzu nan zaka ga na zo ta yi. An gana ki.